hakikanin abin nema ya barhama, aya hakikanin abin nema ya barhama. Ya mai hahutu hallarar farko, ka tsaya mini in ƙara yin karko, a muhabbar shehu kada in sauko, in cika alƙawarin da na ɗauko. Mai sarri suka da rike sabko, soyayya ta wuce dukan matsayi da shi muka yi riko. Ka yi salati a gun mafi asali, wanda aka bai wa duka maloli, kuma ka bashi matsayin koli. Ka sa sahabihi da duka ahali, a addini su ake kira usuli, da soyayyar Fadima na yau guziri na samu munzali. Aya hakikanin abin nema ya barhama, aya hakikanin abin nema ya barhama. Ya kofar saduwa da alkhairi, Ahmad Tijjani sirru asirari, Shehu Adamu nuru na ala nuri, na mara uba ake yi wa gori. Muna da uban musahibin zikiri, shi yau wasalar da mu cikin gausi kamilul asari. Assalamu alaika shehu sha nema, ni dai kaunar ka nake nema, ashe da ka ba aka yi tabarma, kai ne hakikanin abun nema, da an same ka an kure girma, daga kai babu wani mai girma, an yi an gama. Aya hakikanin abun nema ya barhama, aya hakikanin abun gani ya hadara ta hakutu, kuma kai ne cikin talabutu, sai kai ta nazali a jabarutu, kuma ka dawo a malakutu, a ƙarshe sai ka wanzu na sutu. Daga nan mun ka gane komai kai ne a jimlatu, da hakikanin abun nema ya barhama, aya hakikanin abun nema shehu barhama. Shehu kai ne asaba usifati, kai ne ilmu hadda kudurati, kai ne basaru sam'u da hayati, kai ne kalamu har iradati, da sunanka an kai saba'u sifati, da harufan ismin ka Ibrahim akai ibarati. Aya hakikanin abin nema ya barhama, aya hakikanin abin nema ya barhama. Shiga shafo ya gashi asarari, al'awwalu ne plus al'akiri, isi kwarsu shehu sirra asirari, albaɗi da kuma plus a zahiri, isi kwarsu shehu nuru anwari, bako shehu la ilaha illallah mai ta zikiri. Ai lallai shehu ka kure salwa, abin togo ga Ahmadin yarwa, kai ke tallafi da gaggawa, da na kalle kasai inda na natsuwa. Kaunar ka ne hakikanin rayuwa, wanda ya bi ka baya yin makuwa, baya garkuwa. Ya hakikanin abin nema ya barhama, ya hakikanin abin nema ya yan fairar shehu walla ba karami, kowane mu shehu ya yi masa suni, ga shauki kuma ga yawan kaimi, shehu mun gode da wanga ilhami, kullum kana daɗin kaimi, mun narke a cikin muhabbarka mun yi gamgami. tambat bihamdika ya abul faidi,
shauki na yaban ka kai min daɗi ba ma abin hidima ma'ana kuɗi babu in ya sigare mu kai buɗi Nasiru in ya sa asashi ya ji daɗi Abdullah Azizu Aliyu Muqaddam ai masu madadi aya hakikanin abin nema ya barhama aya hakikanin abin nema ya barhama Baba Hamadu na godiya na kai ko me nayi kai kasa na kai a cikin tafiyar ga kai min ɗayi da abin da na tambaya ka ce an yi ku bar ni da san ku ba ni san matsayi a ƙara mun gudu na zirgin yaskar da na yi tsayi a hakikanin abin